rigimarsa ta cikin gidansu da 'yan uwansa na cikin gida na jini babu inda sunan shi'a ko wani ɗan shi'a ya shiga, ballantana maganar jamhuriyar musulunci ta Iran. Duk rigimar da aka yi ta ɗawuracin da maganar ta dinga juyawa har maganar ta zo matsayin da aka kira ta maja. Babu sunan shi'a, babu sunan ɗan shi'a wanda ya bada gudunmawa ko ya shiga cikin wani. Rigimarsa da Tijjanawa waɗanda suka yi rigimar da shi tun daga fara ta har rigimar ta zo ta zama maja, babu shi'a, babu maganar shi'a, ba ɗan shi'a. Hasali ma da rigar shi'ar zage shi'ar aka dinga rigimar da shi ta cikin gidan nasu da ta Tijjanawa. Ba gudunmawar shi'a, ba gudunmawar ɗan shi'a, hasali ma juyewa aka yi aka sayar masa rigar shi'an ake yi aka sare ta. Haka nan kuma su salafawa. Haka fa lamarin na ya faru. Ba shi'a ba alama ta sa masa ma rigar shi'ar ake yi da ita ake yakarsa. Wannan so nake hutuna haka fa lamarin nan ya faru da malam Jabbar. Ba kawai waye gari aka yi an kai shi kara shi kenan an kai shi kara kotu ba. To waɗannan gungun mutanen ba duniya duka ta san su me yasa, saboda takun saƙa da kowannensu yana da marhaloli da ta ɗaura kafin ya zo gaba ɗaya ya liquidating ya haɗe wuri ɗaya ya zama sunan wannan maja. Kowanne ya tarihi kuma zan ɗan samu kuci. Waɗannan su ake kira yamma. To wannan yamman ina nufin waɗanda su ne suka kai malam wannan matsayin. Su ne takardar nan da ake cewa malam ya rubuta take neman ta ɗauko waɗannan yamman ta dawo da su gabar. Na gabar da su dawo yamma, su waye a gabar shi ne taron Muhammadawa. Waɗanda tun da aka fara matsalar suke ɗanɗanar azaba a zuciyarsu da ruhinsu irin yadda malam ɗin yake ɗanɗanawa. Bambancinsu da malam kawai shi yana wurin wuri a tsare, amma suna tare da shi cikin baƙin ciki, suna tare da shi wurin nadama, suna tare da shi wurin rashin kwanciyar hankali. Su ne Muhammadawa. Kuma Muhammadawa nan sai ga mu na bane sai ba mu mamaki. Wallahi barin ba ku dan wani misali. Ba lalle ku gane haka yake ba, amma da za a guda Allah zai gaskata ni kamar yadda ya saba gaskata ni cikin abubuwan da na saba faɗa wa duniya. Misali nake so na bara don ku gane me nake so na faɗa. Misali yau a ce gwamnatin Najeriya ta sanya hukumar shari'a ta bibi maganin Malam Jabbar nan ta gano zalunta sa kai. Zalunci ne muraran ta gani. Sauraka da sunan hukumar shari'a ta ƙasa ta wanke Malam Abdul Jabbar duk abin da aka yi masa nan sharri ne. Misali nake son bayar. Hukumar shari'a ta ƙasa ta karɓi maganar ta wanke shi. To sai dai ba za ta sake shi ba sai da sharadi guda ɗaya. Misali ne jama'a nake bayarwa don ku gane wani abu da nake so faɗa. Wani sharadi ne ta ce sai kun kawo kun ba mu naira biliyan 5 an sa biliyan 5 sannan mu ba ku dangon. Gaskiya ne bai da laifi, shari'a kai masa mun gane, to amma sharadi shine ku ajiye mana biliyan 5 shine na fansarsa. Ai kaga dai Muhammada za su yi wannan ba. To so nake in ga wallahi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi billahi, da za a ce misali wannan zai faru Muhammada za su haɗa wannan kuɗin, ina rantse muku da girman Allah kashi 80 na wannan kuɗin daga hannun yan shi'a zai fito.
wallahi tallahi kuɗin da za a fanshi ran malam Abdul Jabbar da za a ce an nema, ina rantse muku da girman Allah kashi 80 kuɗin daga yan shi a asibiti. Kun san dalili? Saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko su ne gamayyar da suke yi da gaske, harakokinsu ba a harshe ba ne, har cikin jini da ruhi haka suke aikinsu, ba taron tsintsiyar banza ba ne kamar sauran taron Muhammadawa wanda in an zo aiki sai ka raina. To ai yanzu ga ita maganar malam da misali, ai kaga akwai jigajigai waɗanda suka shigo cikin maganar malam ɗin nan da jininsu da dukiyoyinsu. In ka ji miliyan 1 malam alhaji wane ne, in ka ji miliyan 2 alhaji wane ne, in ka ji miliyan kaza wane ne, dakta wane ne, injiniya wane ne, wane ne. In ka ji an yi taro a wuri kaza, ya za a fito da matsalar malam din nan, za ka ji dakta wane ne, injiniya wane ne, barista wane ne, alhaji wane ne. Inda aka fara ba su ne, in kuɗi su ne, in taro ne su ne, in shiga da fita ne su ne. Amma sai aka samu su kuma suka ce duk waɗannan shegu ne, makiyan malam ne, ran malam suke nema. Su waye masoyan malam ne? Su waɗannan masu zagin, da waɗannan masu zagin masoyan tun da aka fara maganar zuwa yau babu wanda a cikin sai ya taɓa kashe kuɗin da ya kai 10,000 da sunan wannan shari'ar. Wallahi billahi la ilaha illa huwa 10,000 ba wanda ya taɓa kashe 10,000 da sunan shari'ar malam. Ba kuma a cikin su wanda ya san ya ake ma samu kuɗin a da ake abubuwan da ake. Shi ne misali da nake son baku cewa ba kamar su shi'a, ba kamar sauran Muhammadawa ne wanda an zo aiki za ka raina aikin banza ne, abin harshe ne kawai. To wallahi allazi la ilaha illa huwa, da za a nemi wannan din kashi 80 na kuɗin da za a hada na ceton ran, fansa na ceton ran malam Jabbar, Muhammadawa su hada, ina rantse muku da girman ubangijin da ya sai da al'arshi, daga 'yan shi'a 80 kudin nan zai fito, saboda su ne masu yi da jini da ciki. Kuma kar ku ɗauka wai don yayi wannan magana za su ja da baya. Misali, to waɗannan su ne gabar waɗanda suke tarayya da shi cikin wannan bala'in, suke ɗanɗanar masifa saboda zaluncin da aka yi masa. Yau su ne ake nema a mayar, kuma wai su a mai da su yamman nan, wai su ne ma suka tsara malam, su suka yi kutungwila aka tsara malam. Waɗanda suka tsare shi wanda gashi a fili kowa ya sani saboda marhaloli da ta tsaura ta na lamuran nan. Yau su aka yi nema, takardar take nema ta ɗauko ta mai da su gabar cewa su shafaffu ne, ba masu da wani, ba su suka yi abin ba. Waɗanda kuma suka yi ta kokawar ceto shi kuma suke kai har yau, su ake nema yau takardar ta mai da su yamma cewa su ne masu laifi. Abinda nake nufi kenan, abinda ya fita da hankali a cikin takardar kenan. Abu na farko, shafawa shi'a da jamhuriyar musulunci ta Iran cewa ma ita ce ta tsare malam, tare da tabbataccen tarihi nan bayyanan ne na suwaye suka tsare shi. Amma takardar abin mamaki ta mai da kowa makaho, ta mai da kowa kurma. Duk abubuwan da suka faru shekara 10 zuwa 15, wannan sitira ta takardar tana nuna musu waɗannan abubuwa duk ba gaskiya ba ne. Allah zato wannan shi ne ya fita da hankali, nuna cewa shi'a har kuma da jamhuriyar musulunci ta Iran suna da hannu cikin tsare malam. To akan wannan maganar da shi'a da gudunmawar ta wurin tsare malam kamar da takardar take faɗa, tunda tambaya ta kuka yi, so nake in ce muku akwai abin da nake da masaniya a kansa dangane da jamhuriyar musulunci ta Iran da kuma shi'a akan maganar malam Jabbar.
akwai kuma abin da ba ni da masaniya a kansa. Abin da ba ni da masaniya a kansa